APC. To ga sabon Aminu Dahir foto girabi. SSA na gwamna SA foto girabi. Kaza abu mai tsintsiya. Dasu da ma yanzu mu Kano su mai tsintsiya. Masu rama sun kasa bare ni mai zogale. Ga wuna garo faɗa da ku su bakin kowa. Kwando malafa da masu ADP sun baras. Da su sai bakin kuwa kwando malafa da masu littafi kun yi kar wannan taro ya yi taro abinda muke roƙon ku shine kowa ya tabbata cewa yana da ƙuri'arsa yana da katin neman zaɓe kowa yana da kati duk mai kati ya daga hannu kai duka suna da katina to ranar zaɓe a fito da sassafe da an yi sallar asuba a ɗaura ɗamara a yi addu'a a ɗau kati a fita filin zaɓe oyoyo baba gandu jana bola bala